Masha Allah, kasancewar ah, shi sarki mai girma sarkin yakin gaji wanda gaskiya irin ɗawainiyar da ya ta yi da wannan kungiya ya fi gaba a kuma ba wai mun ba shi wannan matsayin bane don mu biya shi. A'a, ya cancanta ne na mu sa shi matsayin life grand patron, wato babban uban kungiya na wannan youth for resolution, domin irin gudunmuwar da yake bawa al'umma musamman bangaren da shahi wajen da zaman lafiya. Muna ji duk abin da ya taso na wajen da zaman lafiya mukan ga sarkin yakin gaji gaba, kuma da kokarin haɗa kan al'umma da kawo ci gaba musamman wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Yana cikin ƙungiyoyi da dama waɗanda ke haɗa ainihin wajen da zaman lafiya musamman a matakin ƙasa, matakin jiha, matakin ƙasa da ƙasa. Duk in ka duba za a ga